Assalamualaikum masoyan ya kuyi da fatan kwa lafiya kuke dai ya yau kuma fatan kowa da kowa lafiya ko yau cikin bidiyon mu yau za mu kawo muku fim mai suna Shiruwa don kai bako ne har ka biyo mu har ƙarshen bidiyon ka ga yadda muke yi yau misali za mu shiga YouTube. Wannan jiya na daura shi yauwa idan kai bako ne za ka yi mani subscribe nan yauwa nan kuma kai lakin kaga nan kuma kai sharing zuwa ko group ko zuwa abokan kasu masu amfana yauwa misali za ka taba sunan bidiyon kamar haka yauwa wannan shine link din za ka dana kamar haka yauwa idan kallo kake bukata nan za ka taba kaga nan za ka taba idan kuma download kake bukata nan za ka taba kaga nan za ka taba yauwa nan za ka taba kaga nan za ka taba yauwa idan bidiyo nan ya burge ka kai sharing zuwa wasu group ko abokan ka su masu amfa yauwa bidiyo mu yau nan za mu tsaya sai Allah ya hada mu bidiyo mu nan gaba ina muku fatan alheri.